Labari da ɗumi-ɗuminsa, rikici ya kaure a majalisa. Yanzu nan a cikin majalisa wani babban rikici ya barke. Yanzu haka babban rikicin ya barke a ɗaki na 028, inda a nan ne aka shirya yin taron don tattaunawa da jama'a na muhimmi akan kamfanin man fetur. A tsakani wasu da suka halarta a majalisar a zauren dokokin gwamnatin tarayya. Rahotanni daga jaridan Vanguard ta ce har yanzu ba a gano waɗanda suka tada rikicin ba, to amma ana kyautata zaton wasu 'yan jihohin Niger Delta ne suka tayar da shi. Rikicin da ya barke a yau a tsakiyar rana ne, lokacin da shugaban kwamitin wato Honorable Muhammad Mungunu ya yi kira ga 'yan majalisun Niger Delta da su gabanar da jawabinsu. Kawo yanzu 'yan majalisa da sauran mutanen da ke halare a wurin sun fita da gudu gaba ɗaya, sun watse, sun gudu, sun bar ɗakin. Ana matuƙar samun fargaba a duk lokacin da aka samu irin wannan barkewar rikicin a majalisa. Sannan kuma a mafi yawancin lokuta rikicin yana faruwa ne a tsakanin su 'yan majalisa da junansu, shi ne suke ta cikin wannan rikicin. A kowane lokaci rigimar yana faruwa a tsakaninsu ne. Wai me yake kawo haka? Har yanzu a wannan lokacin da nake kawo muku wannan labari, har yanzu ba a tantance ainihin gaskiyar lamarin abin da ya taso da wannan rikici ba. To wai shin abin tambaya a nan shine, me yasa 'yan majalisu su da kansu ba su yarda da junansu ba? Sannan kuma me yasa har yanzu ba su haɗa kansu ba? Me yasa in dai ana magana akan gwamnati ne yawanci 'yan majalisu ne suke tada rigima? Anya wannan abin dubawa ne. Ubangiji Allah ka tsare ƙasar mu Najeriya, Allah ka ba mu zaman lafiya da haɗin kai.